Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamin addinin musulunci a Najeriya Dr. Bashir Aliyu Umar ya caccaki hukumomin Najeriya bisa zargin kama wasu masu sukar Benjamin Netanyahu. Idan wannan ne farkon ke shiga wannan channel na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsarin mun daura. An fara korafi game da zargin kama masu sukar gwamnatin Iran da Amurka kan kaddamar da hare-hare da suke yi a Iran, lamarin da ya janyo yaki a gabas ta tsakiya. Fitaccen malamin addinin musulunci a Najeriya Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi magana da babban murya yana mai cewa ana so a hana al'umma faɗin albarkacin baki. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya nuna cewa kasar Isra'ila karkashin Benjamin Netanyahu tana aika kisan kare dangi inda ya yitar da ita. Dr. Bashir Aliyu Umar ya nuna damuwa kan yadda ya ce ana samun rahotanni nuna ana kama mutane masu caccakar Isra'ila. Malamin ya ce waɗanda suka faɗi ra'ayinsu kan kisan kare dangi da Isra'ila take an kama su. Malamin ya bayyana cewa an kama mutanen ne a daidai lokacin da aka ce dole a soke dokar da ta ce hukunta waɗanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an kama masu zagin Benjamin Netanyahu. Ya kara da cewa an ɗaure wadda ya zagi Netanyahu, amma wadda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu an ce yana da yancin faɗin ra'ayinsa. Sheikh Bashir ya ce mun faɗa Isra'ila kisan kare dangi take, muna faɗa Netanyahu ya tura a kama mu. Da me za mu ji rashin tsaro sannan a ce ba za mu iya faɗin ra'ayinmu ba? Wannan wani irin rashin yanci ne? Me ake so a mayar da mu? Kungiyar Amnesty International ta nuna matukar damuwa kan yadda hukumar DSS ke kara sananta matakan murkushe rayoyi da ake wallafawa a kafafen sada zumunta dangane da yaki da yake gudana a gabas ta tsakiya. A sakon da ta wallafa a shafinta na Facebook, Amnesty ta ce akalla mutane biyu aka tsare, kuma ɗaya daga cikinsu na dab da fuskantar shari'a da ake zargin bata da inganci bisa zarge-zarge kallon su a matsayin marasa tushe. Ta ce hakan kuma mun samu rahotanni cewa an gayyaci wasu masu sukar Amurka da Isra'ila zuwa ofishin DSS domin amsa tambayoyi. Kungiyar Amnesty ta ce daukar sukar manufofin gwamnatin Amurka da Isra'ila a matsayin tayar da fitina karkatar da gaskiya ne. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.